mawaƙi Ado Gwanja wato ya yi sabuwar kasida wadda yake bege annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato wadda yanzu za mu samu ku ita ku saurare ta. In ka sabon zuwa na wannan channel ina mai albarka ka danna wasu subscribe sannan ka danna lambar ƙararrawa za mu san da kai da zarar mun dora. Wato Ado Gwanja mawaƙi ne amma shi ma ya ce soyayyar nan ba za a bashi a baya ba, shi ma masoyi ne cikakke, masoyin fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu samu ku kasida tashi ku saurare ta. Matsayi matsayar tsayawa sirrin ɗaukaka annabi ne makurar kuɗi sanu na farkon duniya mai jin kai kan al'ummar sa mai san ka Muhammadu ba za ya kwanda bakin ciki ba. Ai na farkon duniya mai hana ƙarya dan amina Allah ma ya sani baka taɓa yi masa kuskure ba. Barka a duniya ba za na barka a lahira.